أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wannan shine darasinmu na ɗaya a course ɗin da muke yi na kunce course ɗin da zamu fara yi na koyar da wato karanta larabci a sauƙaƙe cikin sati biyu cikin mako biyu kenan insha Allah. Wannan darasin zamu faɗi wasu daga cikin alphabet na Arabic alphabet, zamu dinga haɗawa da Hausa ga wanda ya riga iya karatun Hausa don ya iya shi da kyau. Sai dai kada a manta monitor karatun Aisha Yusuf ita ce asalin wadda ta haddasa wannan karatu, kamar yadda a wasu karatukan baya an samu waɗanda suka dinga yin dalilin yin waɗannan karatukan. Idan ban manta ba, baya akwai karatun da muka yi wanda monitor karatun Maryam ta ƙasar Saudiya ta ɗauki wannan nauyi na a dinga yi. A wannan wata sista ta Aisha Yusuf ita ta ɗauki wannan nauyin, sai a mata addu'a. Na ce za mu lissafa wasu alphabets domin a kansu yau za mu yi darasi. Kamar yadda aka sani alphabets ɗin larabci muna tun daga alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun. To ina ganin waɗannan mu tattauna a kansu, kamar ina ganin guda 4, 8, 13. Guda 13 a darasi na gaba sai a tattauna ragowar. Kaga an kammala da darasin su alphabet ɗin da yadda ake furta su, sai mu shiga darasin wasula kenan. Wannan ma yayi, sai a ɗauki waɗannan sannan sai a yi kuma darasin wasula. To bari mu gani dai gwargwadon yadda darasin ya bamu. Wannan name ɗinta shi yake cewa alifun. Alif, alif, alif. Kar mutum ya ce alifun. Alifun, alifun. Wannan ita ce a name ɗinta ake ce mata ba'un. Ba'un wato stand for B. B, ba, B, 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 B. Kar a manta wanda yake da ka'idar karatun Hausa shi zai fi gane karatukanmu wannan da muke yi. Yawwa. Sai ta'un. Ta'un a matsayin T kenan, T sound. Tha'un a matsayin TH, kamar da kake cewa thank you. Thank you. Sa'un. Sa'un wato a matsayin TH. TH wadda muke ce musu tha sound. Ka san a turanci muna da tha sound, muna da the sound wadda za a yi 6 haka a datse. To ba wannan ɗin ba, ba ta THE ba, the, a'a ba ita ba. Wannan THA ne, tha. Allah sa an fahimta. Bari ɗan goge wannan ɗin saboda shi wannan faɗowa cikin bayani baya daga cikin karatun. Yaran nan ai min shiru dan Allah. Wala ba su kace musu yi min shiru. To akwai jimun, Jimun wato a matsayin J kenan. Ana bina. Muna da ha'un a matsayin ha, sai dai ha wato a makogwaro, shi yasa zan dinga mata alama haka a bayanta don ka gane ta makogwaranci. Ha, amma wanda ba zai furta ta bai ce ha, wato akwai ha. To sai ɗan rage ƙarfin ha ɗinsa sai da wannan, don Bahaushe ba shi da ita ne gaskiya. Sai ka ce ha. Ka gani wani mai iya furta sosai zai ce ha, wani mai ɗan bin shi zai ce ha, wani zai ce ha. Kadai ka ce ha wancan babbar. Sai wannan a ɗigo sama, kaga bambancin sukurin. Wannan tana ɗigo a nan ciki, wanda in ka zo yin ta a cikin rubutu za ga an ja ta haka. Wannan ba ta da ɗigo, ita za ga kawai an mata haka ne, amma duka masu ɗaya. Wannan kuma an zo a rubutu, ita kuma za ga an yi hakan nan a sa mata ɗan ɗigonta na saman nan. Shine kurin bambancin. Yawwa. Ya zama zo yin sa a cikin rubutu ba,
sai a darasin mu na uku ina ji shine zai zo za mu dinga yin kowace a cikin wannan kilinan na waya ne Allah sa da ya fita. To wannan ha sai wannan ha ba rubuta ba ko ha on za ga wasu da manyan baki nake yi wasu kuma in yi su da kanana dai yanda dai kama dai wannan kha'un kamar za ka yi kaki ka kenan sai ai KH kenan kha'un kuma kaga sai ka haka KHA sai UN din on din to kaga ai zaka Khadija ana rubuta shi ne da KHA sai a ce Khadija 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 haka wasu ke rubuta kuma shine kusan yafi daidai. Sai wannan ka ganta haka ake zana ta wato dalun shine sai ka ce as D ita ce D dinmu. Wannan kuma mai digo a sama yar uwarta kaga irin su daya amma abin da ya bambanta digo. Ita kuma ita ake cewa zalun kaga na rubuta ZA amma asali yanda ya kamata ta zama shine ZH to yanzu ita ce wannan ta nan the Federal Ministry of Nigeria for example ba haka ke ba sai ka ce z to haka kenan sound an gan shi. Sai wannan on as R ita ce R ga wannan ɗan yar uwarta ita kuma mai ɗigo a sama ita kuma ita ce z mai ƙarfi wadda Bahaushe yake da ita ce ake cewa zayun kai afwan bari rubuta sunanta anan zayun. Bambancinta da waccan shine waccan ana sa H za kuma sai a ce lun wannan kuma sai a ce za sai a ce yun. Allah sa mun gane. Kaga kenan idan kun kalla abin da muka samu a wannan alphabet din muna da wannan A ce da haka kuma bata zama standard A din ba tana canzawa da za a mata wani wasali tana canzawa shi yasa sai na dauke ta ban fara da maganar ta ba kun ganta nan alifun. Yanzu kenan mun samu B ba'un ka san rubutun ai larabci ta nan yake faruwa dama ya tafi nan shi yasa sai nake faro su ta nan yawwa. Muna da B muna da T muna da muna da muna da J sound shine a oral za a muku haka haka sai a haka wato J sound. Sannan muna da ha yar makogwaro. Sannan muna da ha ita ma ta makogwaro. Allah sa monta tana kallo yanda ake yi. Monta ke za a fullo da assignment fa ke za ki dinga kula mana sister. Sai dal mun samu D mun samu zalun ZH mun samu R ita ce ra'un mun samu R mun samu zayun wadda ita ce Z. Ai kun ga abin da muke da su a nan ko to insha Allah ga darasin namu kusa yana tafiya yanda ake so minti 9 cif. Abin da nake so dan Allah aje a haddace mun waɗannan a haka ga sunan barin dan yi zoomin din su ga su ana gani. Muna da B T fa wato B T fa J H H D Z sai a ce z ya dan yi breathing din wato harshe akan haƙora sai a ɗora harshe akan haƙora haka sai a ɗan cije shi yawwa. Muna da r muna da z mai ƙarfi. A kiyaye mun wannan a darasin gaba za mu tattauna a sauran na gaban insha Allah na ji within 10 minutes ma za mu iya kammalawa. To shikenan hadha huwa ma indi billahi tawfiq.
subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.